ga tambayoyin da yan uwa kuka rubuto. Wannan ya ce malam Allah ya biya ka amin, game da hadisin da ka kawo na wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yawaita sujada. Wasu malaman suka ce ana nufin sallar gaba daya, kamar sun dauke shi min babi itlaqil ba'd wa iradatil kull. Menene ra'ayinku? Allah ya dacar da ku amin. Haka din ne. Daga cikin lazimin kathratus sujud kathratus sala, yawan sallah. To yawan sallah kuma yana nufin yawan raka'o'i din kenan. Shine ai yawan raka'o'i. Idan mutum yayi sallah raka'a biyu, ya karanta izifi daya a kowace raka'a, ya karanta izifi biyu a raka'a biyu, idan da kowace raka'a zai karanta mata rubu'i, to kaga raka'a nawa zai yi? Kaga zai raka'a takwas. Saboda haka ka ganin ya samu kathratus sujud. A raka'a takwas sujada nawa ce? Sujada 16. Wanda ku yi a raka'a biyu kaga sujada nawa ya samu? Afwan, a raka'a takwas sujada 32 ce ko? A kowace a raka'a takwas sujada 16, kowace raka'a sujada biyu. Wanda kuma ya raka'a biyu kaga sujada 4 kawai yayi. Saboda haka wanda ya raka'a takwas ya fi shi yawan sujada, domin ya fi shi yawan sallah din. Duk da yake lokacin da suka dauka watakila lokaci ɗaya ne, watakila duk lokaci ɗaya ne, sun dauki rabin awa, sai dai wannan yayi a raka'a biyu, wannan yayi raka'a takwas. To sai dai wannan kamar da na ambata, kowanne yana da fuskarsa. Wanda suka ce a yi a tsawaita din sun ce shine fi'ilin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da ya ambata da aka tambaye shi wace sallah ce tafi, yace tulul qunut, sallar da aka tsawaita ta. To su kuma wanda suka ce kathratus sujud din suka faɗi wannan. Waɗansu suna tafsil bai tsakanin dare da rana, sun ce da daddare mutum ya tulul qunut, da rana ya kathratus sujud, da rana ya kathratus sujud, amma da daddare sai ya tsawaita sallah, domin annabi sallallahu alaihi wasallam salatul layl din sa raka'a 12 ce. Na'am. Amma kuma sai dai akwai fa'ida, akwai abu guda daya. Shi kathratus sujud hakika haka din ne, cewa yawan sallah, yawan raka'o'i. To amma hatta shi kansa sujud din ma a yawaita yin sa ya shiga ciki, wanda ya hada sujudut tilawa. Saboda ka yawaita tilawa dan kai yawan sujudar tilawa, kuma ka yawaita sujudu shukur, tunda ita ma tana daga cikin sunna. In ka ji wani abu na godiya ga Allah, kai sujada ta godiya ga Allah. Na'am. Sannan wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam imani, lafiya da nisan kwana, amin. Malam, limamin masallacin da ke makwabtaka da ni dan duba ne, kuma na tabbatar da haka. Malam, ya hukuncin bin sallah na a bayansa? Kada ka bi shi sallah. Allah ya saka wa malam da kada ka bi shi sallah. Kada ka bi shi sallah wanda ka tabbatar, amma kafin kai haka ka san yadda zaka yi ya kamata ka je kai ka ba hanyoyin da zaka yi masa wa'azi, ka raba shi da wannan, in zai karba daga gare ka. In ba zai karba daga gare ka ba, ka samu wanda kake ganin zai karba daga gare shi, a je a yi masa wa'azi. Saboda mai duba idan yana itikadi da cewa wannan abin tabbas haka ne, a cewar taurari din su ne suke tabbatar da tasiri akan abubuwan da suke faruwa a bayan ƙasa, to wannan ko shakka babu imaninsa ya warware. Wanda ya yi itikadin tasirin taurari, imaninsa ya warware. In kuma yana ganin cewa waɗannan alamomi ne na cewar abin zai faru yayin da wannan tauraron ya fada buruji kaza, ba wai yana nufin da shi ne tauraron yake kawo tasirin ba, yana ganin da izinin Allah ne, amma shigar tauraron wajen shi ne yake sa abu kaza ya faru, wato shi ne alamar cewa abu kaza ne zai faru. To wannan ya zo da bid'a munkara muharrama, ba za a kafirta shi ba da wannan, tunda bai itikadin tasirin annujum ba. Na'am. Sai kuma wannan yace malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Yace ni ina aiki ne a wani state, to idan zan taho Kano suna bani sako na siyo wasu kaya da ake bukata na office. Idan na siya na kai musu receipt sai su biya ni kuɗi na. Shin zan iya ƙara kuɗin wahalar da na yi
ko kuma na ƙara riba ta saboda da kuɗina na saya. Idan dai da kuɗinka ka saya, idan da kuɗinka ka saya, kana da haƙƙin ka je ka sayar musu. Wato lokacin da suka ce maka ka siyo abu kaza idan ka je Kano, ba ciniki kuka yi ba, ka ɗauka alkawari ne suka yi za su saya daga gare ka, oda ce suka yi maka, sun maka alkawari ne za su saya. Idan ka je ka siyo, to idan ka je ka siyo ka kawo musu, lokacin ne za a yi cinikin. Saboda haka sai ka ce kai ga yadda ka siyo, ka siyo 100,000, ba ruwanka daga gaya musu yadda ka siyo, sai ka ce ga wannan abin ku biya ni, tunda a lokacin ne za a kulla ciniki. To amma in suka ki saya, kai za ka ɗauki asara, sai ka je ka nemi wani wanda zai saya, tunda ba ku kulla ciniki ba, oda aka yi. Amma in dai suna so ne, in dai su za ka sai matabbas, to sai ku yi tsarin cinikin salam. In ka suka faɗa ga abubuwan da kake so, kai waya Kano a gaya maka, ka ɗora ribar ka akan kowanne, sai ka ce musu to ga su waɗannan abubuwan kuke so, to mu kulla ciniki, ku kawo kuɗinku, ni kuma zan kawo muku. To wannan ya zama to cinikin salam, ka riga ka karɓi kuɗi. Idan ka zo ka tarar kasuwa ta canza, kaya sun yi sama, kai ne da asara. Idan ka same su sun yi ƙasa, riba duk da ka samu taka ce. Wannan shine cinikin salam. To sannan ya ce menene hukuncin alcohol da ake sakawa a mai ko lipstick? Wato alcohol idan aka sa shi a cikin mai ko lipstick, alcohol suna ne na jinsi, ba wai giya ba ne, chemical ne, ba wai giya ba ne. Saboda haka babu komai a kansa, in dai ba ainihin ita ce shine ainihin ethanol din ba, kuma wanda aka sanya shi a daidai gwargwadon yadda yake bugarwa. Da shi kansa ethanol din wanda yake bugarwa, wanda yake cikin giya, idan karfinsa ya wuce wani mikidari a cikin abin sha, to ya zama to guba, ba giya ba. To a lokacin nan ba za a ba shi hukuncin giya ba. Giyar shine abin da yake bugarwa, kuma ko shi abin da yake bugarwar sai in ya zama to tsantsan giya din ne. Amma idan dan alcohol ya shiga ciki, yanzu alal misali fura, idan mutum ya batta ta tura, za ta iya bugarwa, amma ba ta zama to giya ba. Saboda haka dan ta taba rigar mutum, ba za a ce giya ta taba shi ba, sai ya wanke ta. Kasancewarta a ciki, ba za a ce giya ta taba shi ba, saboda ba ta zamanto ta ɗauki sunan giya ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai na'am, kaɗan da mai yawa. Wato ce idan mutum abinda baya bugarwa sai an sha mai yawansa, to kaɗan ɗin ma haramun ne. Shine ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Abinda mai yawansa yake sanya maye, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. To sai tambayar da ɗan uwa Malam Gali yayi, wai wuraren da ake ziyara a Makka da Madina. Makka dai da Madina, ai inda aka je umra, masallacin Ka'aba, to kuma a Ka'aba din bayan dawafi, abinda mutum zai yi kuma shine tsayawa a multazam tsakanin kofa da ɗakin Allah. To amma yanzu ba dama ka sani, wanda zai je ma ba ma ya ma kusa da harami din. Da tsayawa karkashin indararo ai addu'a, an ruwaito daga tabi'ai suna yi, an ruwaito daga waɗansu magabata as-salaf suna daidai daura da multazam din daga bangon yamma na Ka'aba din, wanda yake kusa da rukunul yamani. An ruwaito waɗansu daga cikin magabata, daga cikin tabi'ai, suna yi iltizami, suna tsayawa a wajen, su shafa wajen, suna addu'a. To duk da yake bai zo daga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai shine al-multazam, hatta in dararo shi ma bai zo ba, sai dai ya zo daga fi'ilin magabata. Shine kuma al-Imam Nawawi ya tattara su wuraren da ake kaunar karɓar addu'a a wato nan Makka. Shine ya ambata a lokacin da ake dawafi da nan multazam, da karkashin indararo, da akan Safa, da akan Marwa, da bayan maqam Ibrahim lokacin da ake sallah. Ya ambace su da wajen wurare 14 ya ambata a cikin littafinsa al-Idha na manasik. A Madina kuwa, bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin Quba. Mutum ya je masallacin Quba, in ya fita daga gidansa da alwala ya je masallacin Quba, ya sallah raka'a 2 kamar radan umra ce cikakkiya. To sannan kuma Uhud, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je can yayi musu addu'a.
sannan kuma albaqi a je a yi musu suma addu'a. Babu laifi mutum zai iya zuwa qiblatai saboda wuri ne da ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a masallacin Banu Salima da masallatai da wurare da aka ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, waɗanda masallatan suna da yawa. Akwai masjidul Zubab, akwai masjidul Juma'a, akwai masjidul Fath a nan cikin a masajid din nan guda ɗaya ne wanda yake akan tudu din. To waɗannan su ne. Na'am. Na'am. wa bin najmi hum yahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Waɗansu suna cewa me alakar wannan ayar da masu duba da tauraro kuma suke shiryuwa. Hum yahtadun, masu duba suna shirya da tauraro ne? Ai ba shirya suke yi ba, kutsawa cikin gaibu suke. Yahtadun ana nufin da shi suke gano jiha ta tafiya. Shi yasa a Qatada a tafsirin wannan ayar yake cewa Allah ya sanya taurari su zamanto hafazat wato hifdhan lis-sama, tsari ga sama daga wato aljanu da suke zuwa suna sauraro su ji ko za su ji maganganu na al'amarin Allah daga abin da ake saukarwa ga mala'iku masu zartar da umarnin Allah. To taurari an sanya su zamanto sun tsari sama daga waɗannan wuraren da shaidanu aljanu suke hauhawar juna don su je wato su ji abin da yake faruwa. Kuma Allah ya sanya ta zamanto shiriya ga matafiya, idan mutum ya bata zai iya ganewa. Har yanzu kamar yadda Ibn Qudama ya ce babu abin da yake tabbatar da jihar qibla irin al-qutub, tauraron kutubi, wanda yake nuna ainihin jihar arewa. In ka san wannan tauraron shine zaka iya gano dukkan sauran jihohi. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya bayar, ya halatta. Sai kuma na uku zinatan lis-sama, ado ga sama. Su ne kadai abin da yake na haƙƙin taurari. Duk abin da ya ketara wannan, to wannan kuma shiga cikin wata hanya ce, wato ya zamanto ɗaukan tafarkin 'yan jahiliya. Me kake cewa Marwan? Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. akwai dan uwan mu malam Hashimu goggon sa Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya haska kabarinta. Akwai wata yar uwa da take neman addu'ar mu a wannan majalisi mai albarka, cewa duk lokacin ta samu ciki sai ta yi bari, wato ya zube. Shekaran jiya ma juma'a ta sake yin wani bari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya inganta mata lafiyarta, Allah ya bata zuriya mai albarka, Allah ya bata zuriya mai albarka, Allah ya azurta ta da zuriya mai albarka, Allah ya mata maganin mushkilar da take zamunta. Allah dukkan waɗanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, matafiyan mu Allah ka mayar da su gida lafiya, waɗanda suke matafiyan mu Allah ka kawo su lafiya, Allah ka tsare su da tsarinka, ka kiyaye su da kiyayewarka, ka kasance tare da su a cikin tafiyar su. Allah waɗannan 'yan ta'addanci da suke mana a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Wanda suke garkuwa da ɗalibai a jihar Niger, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka kwato su, Allah ka zama gatan su, Allah ka sallada rundunoninka akan waɗanda suka zalunce su, Allah ka sallada rundunoninka akan waɗanda suka zalunce su. Allah waɗannan wanda suke barna Allah ka dakusar da kaifin su, Allah kai mana maganin sharrun su, Allah ka sanya su aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma asrif 'anna al-balaa'a wal wabaa'a waz zalazil wal mihan wa su'a al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ij'al al-amna wal qarara fi biladina wa umma bil khair bilad al-muslimin. Allahumma man aradana wa arada amnana wa istiqrarana bi sharrin wa su'in fa ashghilhu bi nafsihi wa ahbishu fi badanihi واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي ويا عزيز. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.